Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin darasin namu na yau. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura wannan darasi namu. Wannan darasi namu da muke koyar da yaren kurame. A darasin da ya gabata mun yi wasu daga cikin kalmomi waɗanda suka shafi ilimi, wato education, kuma da yardan Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu ci gaba, kamar yadda al'adan shirin ta saba, mukan nanata kalmomin da muka yi a darasin da ya gabata. Kamar kullum yau ma za mu nanata sannan mu ci gaba. Kalmar da muka yi a darasin da ya gabata shine farko kalmar mene? Ideology. Sai kuma muka yi kalmar sing na waƙa. Sai kuma kalmar graduate. Sai kuma kalmar science. Sai kuma kalmar drama and word theatre and play. Then to kalmar da za mu yi a yau sune kalma ta farko wanda za mu yi a yau shine kalmar psychology. Kalmar psychology hannun ne akan yi shi haka sai a sa wannan sai ya shiga. That is what psychology. Then sai kalmar mene? Certificate. C ne sai a haɗa su biyu. That is what? Certificate. Then sai kalmar mene? Institute. Shi ma mene? I ne kawai sai a juya shi haka. That is what? Institute. Institution. Sai kalmar mene? Dictionary. Shi ma D ne sai a ɗan mene girgiza shi. That is what? Dictionary. Then sai kalmar mene? Topic and word title. Kuma da yardan Allah a nan za mu tsaya, kuma a nan ne muka zo ƙarshen kalmomi wanda suka shafi education. Kuma kafin mu ƙarƙare shirin darasin za mu ainihin nanata waɗannan kalmomi da muka yi a yau. Na ce kalmar mu ta farko ita ce kalmar mene? Psychology. Sai kalmar mene? Certificate. Sai kuma kalmar mene? Institute. Sai kalmar dictionary. Sai kuma kalmar title. Kamar yadda muke faɗi har kullum, ga waɗanda suke da tambayoyi suna iya ije mana a comment section, kuma za mu biya kuma mu ainihin amsa musu tambayoyinsu. Hakanan kuma ga dukkanin waɗanda yau suka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka sanya darasin namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.